Shin kuna da labarin yarinyar da take soyayya da gawa har a magana aure ya kusa sauran kwana 5 amma bata sani ba? Na san za ku yi mamaki a ce tana soyayya da gawa har an zo magana aure sauran kwana 5. Wannan yarinya ba fa gawa da aka sa alikafa ne aka sa ta a makara ba, a'a gawar da ta mutu ta dawo. To wannan ya mutu kuma ya zo yana soyayya da ita. Wannan labarin ya fara da kan yarinyar da su biyu ne a gun mahaifinsu, mahaifiyarta da mahaifinsu ya rasu, su biyu ne yaya da kanwa. Lokacin suna ƙanana sai aka raba su, sai aka bar yayar a gidan yayan babansu, ita kuma kanwar sai aka kai ta wani gida, nan ma aka raba yaran dai. Da aka raba su yaran suna nan suka girma har suka kai munzalin aure ga baki ɗayansu. To ita kuma yayar matsalar ta samu saurayinta da za ta aura ana gobe ɗaurin aure Allah ya mai cikawa ya rasu. Da ya rasu to bata ƙara magana aure ba sai bikin kanwar ta ji labari an kawo kuɗin kanwar ta murna ta farin ciki, har iyaye da abokan arziki suke cewa a bari a haɗa bikin da na kanwar da na yayan. Aka ce yayar bata da saurayi, tunda saurayinta ya rasu bata ƙara fito da wani saurayi da za ta aura ba. Sai aka ce ai afuwa dan Allah a yi bikin kanwar, in ya so yayar nan gaba sai a yi aurenta in ta samu wanda zai aure ta. Haka ku aka yi biki ya taho gadan kamar wasa, biki ya zamanto sauran kwana 5. A ranar aka yayar suka taho garin da kanwar take. Kanwar aka tare su sun zo biki. Aiku ana nan washe gari ana sauran kwana 4 biki. Sai yayar take cewa wane ne angon? Sai kanwar take cewa zai zo angon, ki jira zuwa jimawa angon zai zo. A'a, ango ya zo zance. Yayar ta fito, tana fitowa tana ganin angon, gabanta ya faɗi. Abin da yake hannunta ma ya faɗi, gabanta ya faɗi, ta shiga fargaba da ganin shi. Ta ƙare mai kallo ta sama da ƙasa, sannan ta koma gabanta iya faɗuwa. Ta samu wata ƙanwar mamansu ta ce mata wannan saurayin da yake zuwa zai auri wancan fa na san shi. Ta ce ya aka yi kika sani? Ta ce saurayi na ne fa wanda ya mutu. Sai wannan din kamar wasa take cewa haba, ta ce yanzu ƙanwar taki ma zaki zo ki ne wannan wasan, ki ce wanda za ta aura kuma saurayin ki ne wanda ya mutu? Ce wallahi ko rantsuwa zan iya dafa miki Qur'ani shine. Ta ce ke mai hujja ke na shine, kin taba ganin wanda ya mutu ya dawo? Ko zauce kwakwalwar taki hatta kai haka? Ta ce ba zauce kwakwalwa ta ce ta kai haka ba. Ta ce saurayi na iya da tabo a nan gurin kuma na ga taban confirm shine, sannan kuma akwai zoben da yake hannunsa, kin gan shi a hannu na iri daya. Nayi zoben ya fita bai fita ba. Ta ce to kin ga wannan zoben, ki kalla hannunsa ki kalla hannuna iri daya. Ta ce kuma yana da abu tabo a wuyansa kuma na ga taban a wuyansa, don haka wannan shine kuma zan tabbatar miki da shine. Ta fashe da kuka. Ita ma ta hankalinta ya tashi, ta leƙa domin ta ga me yake faruwa. Ta ga duk abin da ta lissafa mata daidai yake da abin da